Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannazi'ati gharqa. Ina rantsuwa da mala'iku masu fisgan rayukan kafirai da ƙarfi. Wannashiqati nashqa. Da masu ɗaukar rayukan muminai da sauƙi a cikin nishaɗi. Wassabihati sabha. Da masu saukowa daga sama kamar suna iyo. Fassabiqati sabqa. Sa'annan suna masu gaggawa wajen isar da umarnin Allah kamar suna tsere. Falmudabbirati amra. Sa'annan su kasance masu shirya gudanar da al'amari. Yawma tarjufu ar-rajifah. Ranar da mai girgiza abubuwa za ta kaɗa. Tatba'uha ar-radifah. Mai biye da ita busa na biyu zai biyo bayanta. Qulubun yawma'idhin wajifah. Wasu zukatan a wannan rana masu jin tsoro ne. Absaruha khashi'ah. Idanuwansu kaskantattu ne. Yaquluna inna lamarduduna fil hafirah. Suna cewa ashe za a iya mayar da mu akan al'amarin farko. A idza kunna 'idhaman nakhirah. Ko da mun riga mun zama ƙasusuwa gutsi-gutsi. Qalu tilka idhan karratun khasirah. Suna cewa ai wannan komawa ce mara alfanu. Fa innama hiya zajaratun wahidah. To ita dai tsawa ce guda ɗaya kawai. Fa idza hum bis-sahirah. Sai kawai ka gansu a bayan ƙasa. Hal ataka hadithu Musa. Shin labarin annabi Musa ya zo maka? إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. Yayin da Ubangijinsa ya kiraye shi a guri mai tsarki wato ɗuwa. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ka tafi zuwa ga Fir'auna, lalle shi ya ƙetare haddi. فقل هل لك إلى أن تزكى. Sai ka ce masa, shin ko kana so ka tsarkaka? وأهديك إلى ربك فتخشى. Kuma in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka domin ka ji tsoronsa. فأراه الآية الكبرى. Sai ya nuna masa ayoyi mafi girma. فكذب وعصى. Sai ya ƙaryata kuma ya saɓa. ثم أدبر يسعى. Sa'annan ya juya baya yana mai gaggawa. فحشر فنادى. Sai ya yi gayya sa'annan ya yi kira. فقال أنا ربكم الأعلى. Sai ya ce, Ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Sai Allah ya kama shi domin azabar maganar ƙarshe da ta farko. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Akwai abin lura a cikin wannan labari ga wanda yake tsoron Allah. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Shin ku ne mafi wuyar halitta ko kuma sama? Allah ya gina ta. رفع سمكها فسواها.
ya ɗaukaka rufinta sa'annan ya daidaita ta, وأغطش ليلها وأخرج ضحاها kuma ya duhunta darenta, kuma ya fitar da hantsinta, والأرض بعد ذلك دحاها kuma ƙasa a bayan haka ya shimfiɗa ta, أخرج منها ماءها ومرعاها ya fitar da ruwanta daga gare ta da makiyayarta, والجبال أرساها da duwatsu ya kafe ta, متاعا لكم ولأنعامكم domin su zama jin daɗi a gare ku da kuma dabbobinku. فإذا جاءت الطامة الكبرى To idan lokacin tsawa mafi girma ya zo, يوم يتذكر الإنسان ما سعى ranar da mutum zai yi tunanin abin da ya aikata, وبرزت الجحيم لمن يرى kuma aka bayyana wutan jahim ga duk mai gani. فأما من طغى To amma wanda ya yi girman kai, وآثر الحياة الدنيا kuma ya zaɓi iya rayuwar duniya, فإن الجحيم هي المأوى to haƙiƙa wutar jahim ita ce makomarsa. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى Kuma amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangijinsa, kuma ya hana wa kansa bin son rai, فإن الجنة هي المأوى to haƙiƙa aljanna ita ce makomarsa. يسألونك عن الساعة أيان مرساها Suna tambayanka game da tashin alkiyama, wai yaushe ne lokacin afkuwanta, فيما أنت من ذكراها baka zama mai faɗin lokacin afkuwarta ba, إلى ربك منتهاها zuwa ga Ubangijinka ƙarshen al'amarinta yake. إنما أنت منذر من يخشاها Kai mai gargaɗi ne kawai ga duk mai tsoranta, كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها kamar su ranar da za su ganta, ba su zauna a duniya ba sai dai wuni ɗaya ko hantsinsa.